Bravo Master. Albishirinku makallata shirinmu mai dogon zango wato gidan sarauta. Sunana Aisha Najamu, gimbiya a cikin shirin gidan sarauta. Gaskiya babu abin da zan ce sai dai alhamdulillah. Saboda shirin gidan sarauta ya ƙayatar sosai. Mutanen da suka kalli shirin gidan sarauta season 1 to ku jira mu a season 2. Saboda abubuwan da muke tafa da su ya fi na season 1. Kuma abin da yake burge na a shirin shine yanda muke aikinmu cikin raha da farin ciki da girmama juna da kuma yanayin yadda ake aiki musamman ma wajen kayan aikin. Na biyu kuma yanda jaruman suke wane yaro, abin yana burge ni. Kowa yana so ya gwada ƙwazansa, kowa yana so ya doke wane yana so ya doke wane. Wannan abin kaɗai ya fi burge ni. Baya mani gimbiya. Gidan sarauta season 2 zai dawo muku ranar 13 ga watan April a tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na dare, da kuma YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources da misalin karfe 8:30 na duk ranar Asabar. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawa. Ni ce dai Aisha Najamu, wato gimbiya fa'iza a cikin shirin gidan sarauta season 2.